Shin, ko kuna da labarin fensir ɗin da ake shukawa? Kowa dai ya san fensir dai wani nau'in alƙalami ne wanda ake amfani da shi domin rubutu ko zane musamman a makarantu ko ofis da dai sauransu. A shekarun baya, fensir idan kana amfani da shi ya gajarce sosai kakan haƙura ka daina amfani da shi. Saɓanin yanzu da wani sabon nau'in fensir na zamani ya ɓullo wanda ake kira da Plantable fensir, wato fensirin da ake shukawa, wanda da zarar ya gajarce ake dasa shi a cikin ƙasa tare da masa bayi kowace rana domin fensirin ya fito ya girma. Mafi akasari fensirin kalar shi baƙi ne, sannan yana kewaye da katako mai laushi. Ƙasar fensirin na Plantable fensir, wanda ya bambanta da fensirin normal wanda ake amfani da shi, akwai iri a ƙasansa wanda da irin ne ake amfani wajen dasa fensirin domin ya tsiro ya girma har a kai ga matakin fara amfani da shi. Fensirin dai a nan gida Najeriya yana iya kaiwa 20,000 ko 30, a wani ƙaunin ma 7,000. Ya danganta da wani kamfani ne ya sarrafa fensirin na Plantable fensir. Ni ce dai takwar kullum Sadiqat Aisha S.Meamalari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.